INEC ku ga dama ku je ku kawo asali Fir'auna na Masar yayi mulki Najeriya, mu ba mu damu ba domin Allah na tare da mu. Najeriya kasar mu ce, komai muguntar su muna nan tare kamfe. Haba kai na ce Najeriya kasar mu ce, komai muguntar su Allah na tare da mu kullum. Yan Najeriya ina ba ku hakuri yadda mu sami kanmu, mu yi hakuri da juna. Idan sun fi mu ba su fi Allah ba, idan sun fi mu ba su fi Allah ba, idan sun sha karfin mu Allah ya sha karfin su, idan sun sha karfin mu Allah ya sha karfin su. Ba shi ke sun face kuri'ar mu ba za su gama lafiya ba, shi ke sun face kuri'ar mu ba za su gama lafiya ba a mulkin nan. Najeriya kasar mu ce, komai muguntar su muna nan tare kamfe. Aya Najeriya kasar mu ce, komai muguntar su Allah na tare da mu kullum. Haba kai mun yi zabe shugaban kasa, mun yi zabe shugaban kasa. Tsakanin Atiku da Buhari, zabe shugaban kasa. Tsakanin Atiku da Buhari, zabe shugaban kasa. Atiku ya ci zabe a polling unit, Atiku ya ci zabe a polling unit. Buhari ya ci zabe a ofishin INEC, Buhari ya ci zabe a ofishin INEC saboda magudi. APC sanun kuda magudi. Haba INEC ku yi gaskiya, ku ji tsoron Allah. Haba INEC ku yi gaskiya, ku ji tsoron Allah, ku daina magudi. Kai wanda talakawa sun zaba, INEC ku ba su. Wanda talakawa sun zaba, don Allah ku ba su, ku daina magudi. Domin a yi zaman lafiya, don ci gaban Najeriya. Kai zabe Buhari da Goodluck a 2015, da aka gama ba a kai ko ina ba, sai sakamako ya fito wai Muhammadu Buhari shine ya ci zabe. Sai zabe Atiku da Buhari, INEC sun yi ojoro. Sai zabe Atiku da Buhari, gama gudi nan a fili, an gama babu sakamako. INEC sun yi ojoro, mun zauna kusa mako daya, magudi nan a fili. Wai menene suke jira? Magudi ake jira. Wai menene kuke jira? Sata ballot paper ne suke yi. APC sanun kuda magudi. Najeriya kasar mu ce, komai muguntar su muna nan tare kamfe. No shaking. Haba Najeriya kasar mu ce, komai muguntar su Allah na tare da mu kullum. A zabe 2015 da Buhari ya ci zabe, abubuwa da yawa sun faru akan Buhari. Kadan daga abubuwa da su faru, wani ya taka daga Lagos har zuwa Abuja. Kai wai wannan takawa na murna ne, wai wannan takawan farin ciki ne. Wai domin menene Buhari ya ci zabe. Zaben bana kunce Buhari ya ci zabe. Zaben bana kunce Buhari ya ci zabe. Sai na kasa kunuwa ko in ji labari, ko wani yana takawa daga Maiduguri zuwa Abuja domin ya zo ya gaida Buhari. Wayo Allah na, to gashi har wa yau ba wanda yake takawa domin ya gaida Buhari. Mulkin Buhari na jiya kowa ya sha wuya, mulkin Buhari
kafa daga Lagos zuwa Abuja domin yana farin ciki Buhari ya ci zabe. Sauran tuwo da ya samu ya ci a mulkin Goodluck ne ya bashi karfi, amma in ya isa ya fita ya taka yanzu mu ga ko yunwa ba zai kashe shi a hanya ba. Wanda ya tuna da jiya yau ba ta yi daɗi ba. Buhari Buhari ne, Buhari Buhari ne, Buhari Buhari ne, halinsa na da nan, halin zanen dutse ne, halinsa na da nan, halin zanen dutse ne, halinsa na da nan. Komai yawa ruwan sama ba ta wanke zanen dutse, ko a yi ta da kankara ba ta wanke zanen dutse. Maciji maciji ne, halinsa na da nan, maciji maciji ne, halinsa na da nan. Kunnama ne, halinsa na da nan, kunnama ne, halinsa na da nan. Komai tufar maciji baya tufa da sara, komai tufar maciji baya tufa da sara. Komai tufa kunnama mutiyarsa baya tufa, komai tufa kunnama mutiyarsa baya tufa sai ya yi harbi. Najeriya kasar mu ce, komai muguntar su munanan tare kamfe. Gaskiya ne, na ce Najeriya kasar mu ce, komai muguntar su Allah na tare da mu kullum. Haka ne, Atiku ya ci zabe a polling unit, Atiku ya ci zabe a polling unit. Buhari ya ci zabe a ofishin INEC, Buhari ya ci zabe a ofishin INEC saboda magudi. APC sanun kuda magudi. Gargadi na zuwa ga yan Najeriya shine kada zuciyar kowa ta bace akan wannan magudi da aka yi mana bayan da mun fita muka zabi shugaban kasa da muke so, amma domin nuna karfi da yaji sun hana mana, sun ce ba mu ci zabe ba. Saboda haka kada kowa hankalinsa ya tashi, domin Allah na tare da mu. Allah yana da manufa a kan Najeriya, shi ya sa ina gaya muku cewa kada hankalin kowa ya tashi. Duk wani shirinsu a kanmu, no matter what is their evil plans against us, God will never allow them to execute anyone. And I believe one day God will arrest them one after another. My brother, don't worry. Have faith in God. One day we will march into a new Nigeria. Hallelujah. This is a prophecy from Dr. Nana Danyaro, JP, DKA, mai waka da ikon Allah. Hallelujah. Najeriya kasar mu ce, komai muguntar su munanan tare kamfe. Sama aya. Najeriya kasar mu ce, komai muguntar su Allah na tare da mu kullum. Atiku ya ci zabe a polling unit, Atiku ya ci zabe a polling unit. Buhari ya ci zabe a ofishin INEC, Buhari ya ci zabe a ofishin INEC saboda magudi. APC sanun kuda magudi.